Na yi tunanin cewa kasancewa ta musulmi zai ba ni karkuwa da kariya wurin cewa wani musulmi dan kwana ba zai ci mutunci ba. Musulmi, ina ka baro tauhidinka? Ina ka baro imaninka? Na san dai umma ba za ta cutar da kai ba. Kuma komai da daɗewa. Gaskiya za ta yi. Ka tabbata cewa duniya tana da zafi haka ba sai bayan rasuwar ɗana. When poverty strikes like a thunderbolt. Dukiya Alhaji ashe ba nashi bane. Dukiya tacce. Starvation, tension, confusion, and commotion hits the population of the nation, leaving them with neither intervention nor solution. Karka ja min sharri ma wasu su dauka ina da wata alaka ta nesa ko ta kusa da ni ba ubanka zaka shiga hurufin uban ban ga ta yadda za a hada su ka ta da sunta tun mai kada mu aiki ya ficancen ta ko mai fi dacewa da ai irin wannan ba eh sai dai ka tare a POS da ka tace matakin rayuwa kuma menene ai bai kamata ka ringa wulakanta wanda yake kallon ka da daraja ba ai yanzu zama zan ki mun wa'azi wata wai kai ne yasa ba taba kawo maka maganin arziki kai amfani da shi yanki ba amun duk abin da kike ga gara ga dama yarwa multimedia enterprises emerges with embargo matakin rayuwa na rantsa da Allah ba zan yi digiri ni inje ina saka caji ina fio mutanen wallahi Too many graduates and countless undergraduates and numerous illiterates chases too few services reserved for the VIPs. Matakin Rayuwa. Wai dan Allah malam me yasa kake nuna kiyayyanka ga wa'annan bayanan? Sai dai har yanzu sun kasa samun cikakkiyar shaida guda daya da za ta asalantar da wannan yaron mu gane asalin wane shi. Kai baka san komai ba sai shirme. Life turns upside down and inside out. Equip yourself with the undisclosed secrets to unlock the stages of life. Matakin Rayuwa. Wai yanzu kana ganin akwai wanda zai ce min ga yadda zan yi rayuwa ta? Badarwa, Allah badarwa, badarwa. Matakin Rayuwa. Story and screenplay. Yarima Marubuchi. Producer. Yarwa Usman Ahmad. Director. Usman Adam Galatuma. Matakin Rayuwa. Bincike fa a addini harka ta aure a nan. Matakin Rayuwa. Hitting your screen sooner.